A cikin wani gari mai suna Obuju mai cike da hayaniya da tarin jama'a wanda yake tsakanin duwatsu masu girma da koguna masu armashi a cikin ƙasar Ghana. An yi wani yaro mai suna Kofi. Ba shi ne mafi ƙarfi ba a cikin garin, kuma ba shi ne mafi wayo ba. Amma abu guda game da Kofi, ya iya magana. Idan har zai yi magana, zai iya sa bishiya ta zubar da duk ɓawon itacenta, ko kuma ya tabbatarwa akuya cewa ita zakanya ce. Harshe mai santsi shine baiwarsa, kuma ya ƙudiri niyyar yin amfani da wannan baiwar tasa. Kofi ya kasance yaro mai ƙwazo wanda kullum burinsa ke cikin zuciyarsa, amma cikinsa kullum cikin ƙugi saboda ciye-ciye. Duk da cewa sauran yara 'yan uwansa suna mafarkin zama jarumai, mafarauta ko sarakuna, amma shi Kofi burinsa daban ne, zama babban ɗan kasuwa ko kuma mafi arzikin ɗan kasuwa a Afirka shine burinsa.